tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni sun bayyana yadda hukumar leken asiri ta CIA ya ba da gudunmawa wurin farmaki kan Ayatollah Ali Khamenei. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wani rahoto da ya bayyana cewa bayanan sirri na CIA suka taimaka wajen jagorantar hare-haren Amurka da Isra'ila. Harin da aka kai ya taimaka wurin hallaka jagoran addinin musulunci a Iran Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya janyo jimami a kasar. Rahoton jaridar New York Times ya ce CIA ta gano cewa Ayatollah Ali Khamenei zai halarci wani muhimmin taro da manyan jami'an Iran. An ce hukumar leken asirin Amurka ta shafe watanni tana bibiyar motsinsa, inda ta gano taron zai gudana a safiyar Asabar a Tehran. Asali Amurka da Isra'ila sun shirya kai harin da daddare, amma sun sauya shirin bayan samun bayanan sirri daga CIA. An bayyana cewa Amurka ta mika bayanan ga Isra'ila, wadda ta tsara yadda za a kai harin kan shugabannin Iran. Rahoton ya ce an fara aikin ne da misalin karfe 6 na safe a Isra'ila, inda makamai masu linzami suka fara sansani. Ga misalin karfe 9:40 na safe, makaman masu linzami masu nisa suka lalata wurin taro da ke tsakiyar Tehran, wadda ya jawo suka daga kasashe daban-daban. Bayan ga kisan Khamenei da aka yi a Tehran, an kashe shugaban rundunar IRCG Janar Muhammad Bakhro da mai ba da shawara Ali Shamkhani, sannan an hallaka ministan tsaron Iran Aziz Nasir Zenda da kuma shugaban ma'aikatan sojin Iran Janar Abdurrahim Massawi da wasu daga cikin iyalansa. Hukumar shari'ar Iran ta tabbatar da mutuwar manyan jami'an yayin da kasar ta fara daukar matakin ramuwar gayya. An rawaito cewa Iran ta kai hare-hare a yankin Gulf, ciki har da Abu Dhabi da kusa da sansanin sojin Amurka. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce hare-haren sojin Amurka za su ci gaba muddin ya zama dole domin kare kansu daga barazanar Iran. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.